karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da kuma 25. Ahmad Abba. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na safe ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Rahotanni daga jihar Zamfara da ke Najeriya na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane akalla 150 bayan kashe wasu 4 ciki har da jarirai. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 10 ne aka raba da gidajensu tun da aka fara yakin Sudan. Kasashen Turai sun firgita game da mutumin da tsohon shugaban kasar Amurka Donald Trump ya zaɓa a matsayin wanda zai yi takara da shi a zaɓen da ke tafe. Ga labaran bi da bi. Rotonni daga jihar Zamfara da ke Najeriya na cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane akalla 150 bayan kashe wasu 4 da suka yi, ciki har da jarirai 2 masu watanni 6 da kuma 8, yayin wani farmaki da suka kai a ƙauyen ɗan Isa da ke ƙaramar hukumar ƙauren na Moda. Wannan ya zo ne ƙasa da mako guda da 'yan ta'addan suka saki wasu mazauna Dogon Kaɗe bayan an biya su naira miliyan 21 a matsayin kuɗin fansa. Wani mazaunin ƙauyen da ya nemi a sakaye sunansa ya yi mana ƙarin bayani. Ranar Asabar, 'yan bindiga dauke da mukamai sun shigo nan garin ɗan Isa. A wannan lokacin Allah bai ba su sa'a ba, sai suka ɗan ibi dabbobi haka suka fice. To kuma bayan kwana ɗaya da wannan abun, sai kuma Lahadi kenan a 15 ga wata. Sai gashi kuma sun ƙara dawowa tun da misalin karfe 5 ɗinnan da rabi na yamma, sun shigo garin nan gabaki ɗaya. Sun fasa shaguna, sun ɗauka dabbobi, sun ɗauka matan aure da ƙanana yara, mafi yawanci su ne suka ɗauka, wanda ba a iya tantance mutanen da suka ɗauka ba sai ma da irin bayan kwana biyu din nan, bayan sun kashe mutum 4 aka tabbatar da cewa sun ɗauki mutane tsakanin ƙananan yara da matan aure, sai kuma wasu. To babu wani ɗauki gaskiya da aka samu daga jami'an tsaro, wanda ma jiya din ma bayan abun ya faru ana nan wajen yin jana'izar sai kuma aka ce ga sunan sun ƙara da gabaki sai garin ya watsi. Wani da ya nemi a saka sunansa a jihar Zamfara. To gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan dokar kafa masarautu 3 masu daraja ta 2 a jihar. Hakan na zuwa ne bayan da majalisar dokokin jihar ta amince da kudirin dokar kafa masarautun jihar Kano na shekarar 2024. Kudirin dokar, wanda mataimakin kakakin majalisar kuma dan majalisa mai wakiltar mazaɓar Rimin Gado wato da Tofa Muhammad Bello Bututu ya gabatar, ya tanadi kafa masarautun Kano a matsayin mai daraja ta 1, sai kuma sauran masarautun Rano da Gaya da Karaye a daraja ta 2. Masarautar Rano ta kunshi ƙananan hukumomi 3 wato Rano da Bankure da Kibiya. Ita ma ta Gaya tana da ƙananan hukumomi 3 da suka hada da Gaya da Albasu da wato Ajingi, yayin da masarautar Karaye ta kunshi ƙananan hukumomi 2 wato Karaye da Rogo. A wannan Alhamis 17 ga watan Yuli, wata tawagar jami'an asusun bada lamani na duniya IMF ke fara ziyarar aiki a jamhuriyar Nijar domin tattaunawa da shugabannin soji kan batun baiwa kasar tallafin kuɗi. Dr. Musa Muhammadu Kallamu, masanin tattalin arziki a Nijar, wato a jami'ar Adamu Abubakar da ke Agadas, ya yi mana tsokaci. Kwanan bayan nan ba da jima ba, Prime Minister na Nijar ya tafi can Amerika, Washington DC, ya gamu da bankin duniya, ya gamu da kuma wagga kungiya ta asusun duniya gaba ɗaya. Sun tattauna bisa ga dai shine suka ce to su za su biya bashi sukan da duk ake biya su, amma Niger ta ce ita in ta biya da shar'in ciya za a kama ta tallafi